Domin samun sababbin shirye-shiryenmu, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zaran mun ɗaura shirin sata sanar da ku. Labari ake yanzu aikin gama an gama ɗazu. Tambuwal mace kada wani biyu. Allah ya so ka maimaita, mai zagin ka ko cuta ya fi masa baka yin gaba. Allah tun fara mai yarda kai ne mai yi malikal mulki, wanda ya ce shi yake yi yanzu da ya kwashi mamaki. Allah ka mai da tambuwal sarari makurar gudun doki. Injiniya Haruna kaji dan gwamna rufin ɗaki, jirgi na matasa dan gwamna kaji ka sakon ka hamshaki. Ciyaman Fatimil Goma Ibrahim Sannu Jan Zaki, SST namu na Sokoto uban doma uban aiki. Kun bai yan adawa mamaki, ko ba ku gudu bare raki. Kun je murnar hawa a karo biyu ya hawa, muna yin murnar rantsuwa nasara ta yi samuwa. Gwamna na kan iya garkuwa, shaji dole fiti jirgin ruwa, gama muna yin yakuwa. Karshen kan bambaka na ja sun sau maka, wani an yi raraka yanzu sun koma daka. Kowa ya san haka, su ma sun san haka, yanzu an yi walƙiya mun gane na gaskiya. Ashe rufe kofa ake yi yan aikin makiya, mun gan su gaba daya kauce gaba sun tsaya, ka bar su cikin kaya. An je ka gaba daya ba mai musu rakiya, mun gane wa yan kwarai kuma za mu faɗa maka. Maniru dan iya dubuti halacci ya maka, wajen man Sokoto kaga rana mai raba ayyuka. Allah da kuce ya ɗau nauyin wakar na gaya muku kaji Jan Zaki. Labari ake yanzu aikin gama an gama ɗazu. Tambuwal mace karo na biyu Allah ya so ka maimaita, mai zagin ka ko cuta ya fi masa baka yin gaba. Labari ake yanzu aikin gama an gama ɗazu. Tambuwal mace karo na biyu Allah ya so ka maimaita, mai zagin ka ko cuta ya fi masa baka yin gaba. Labari ake yanzu aikin gama an gama ɗazu. Tambuwal mace karo na biyu Allah ya so ka maimaita, mai zagin ka ko cuta ya fi masa baka yin gaba. Allah malikal mulki ni ban yarda wani kake yi ba. Labari ake yanzu Komai bai zama tabbas in ba kai ne ka tsara ba. aikin gama an gama ɗazu. Abinda ka so yake faruwa ba yadda mutum yake so ba. Labari ake yanzu Wanda ka so ka baiwa taron dangi bai hana masa ba. aikin gama an gama ɗazu. Mai tauhidi ya gane haka me ban cin mutunci ba. Labari ake yanzu Neman haƙƙi akwai tsari ba sai an yi jidali ba. labari ake yanzu aikin gama an gama ɗazu. Tambuwal mace kada wani biyu. Allah ya so ka maimaita, mai zagin ka ko cuta ya fi masa baka yin gaba. Tun ranar gini aka zana rai da rabo yakan zo. Labari ake yanzu Aminu waziri gwamna rabbi ya so kai kai ya karawa. aikin gama an gama ɗazu. Komai shari ko kake da kantin masu batawa. Labari ake yanzu Tarihi ba ya canzawa waɗansu kawai kamantawa. aikin gama an gama ɗazu. Zuciya in taimakan cewa idanu ba su ganewa. Labari ake yanzu Januwar farko idan makiya ne baba ba za ka ida ba. labari ake yanzu aikin gama an gama ɗazu. Tambuwal mace kada wani biyu. Allah ya so ka maimaita, mai zagin ka ko cuta ya fi masa baka yin gaba. Mahakurci mawadaci ba dai mai zagi da sharri ba. Labari ake yanzu Ayyuka dai kayi sun shaida suka ce ba samu santa ba. aikin gama an gama ɗazu. Ya ba maka ne ba za su yi ba domin ba su so kake yi ba. Labari ake yanzu Laifinka kawai da Allah ya maka gwamna ba su so haka ba. aikin gama an gama ɗazu. Wasu ma sun ce suna kinka ba da ra'ayi da hujja ba. Labari ake yanzu Fushi da fushin wani suka yi ko da ba su san dalili ba. labari ake yanzu aikin gama an gama ɗazu. Tambuwal mace kada wani biyu. Allah ya so ka maimaita, mai zagin ka ko cuta ya fi masa baka yin gaba. Wasu so ba ilahu ya yarda gwamna
ya sake damkama. labari ake yanzu. Ko ina a ce a dawowa galaba ka za ka kyale ba. Aikin gama an gama da su. Numfashi ba su kara ma na sakan ɗaya ba su kwace ma. Labari ake yanzu. Suna zagi bakar addu'a zaki ne sun kaya fama. Aikin gama an gama da su. Sutura ce rabu yayi ma duk karfi ba a yaga ma. Labari ake yanzu. Kowa hana ya ci ma barci tabbas ba za ya rinsa ba. Labari ake yanzu. Aikin gama an gama da su. Tambuwar mace kada wani biyu. Allah ya so ka maimaita. Mai zagin ka ko cuta ya bi masa baka yin gaba. Shi dai Allah na kowa ne mafi tsoronsa ne babba. Labari ake yanzu. In zan addu'a a zalincin ba zan ci haƙin maraya ba. Aikin gama an gama da su. In zan addu'a a zalincin ban danna haƙin makoci ba. Labari ake yanzu. In zan addu'a a zalincin ba zan yi rabon wakilci ba. Aikin gama an gama da su. In zan addu'a a zalincin ba zan ci kuɗin project ba. Labari ake yanzu. In shuka in guje wa gida sai an girbe na zo ba. Labari ake yanzu. Aikin gama an gama da su. Tambuwar mace kada wani biyu. Allah ya so ka maimaita. Mai zagin ka ko cuta ya fi masa baka yin gaba. Ashe laifi tudu ne take naka ka hangi can na gaba. Labari ake yanzu. Wa'azi sai dai na yi wa wani ban yarda na yi wa kaina ba. Aikin gama an gama da su. Labari sai a bani kawai ban je nema a tushe ba. Labari ake yanzu. In shiga gari in yayya da ban tantance na auna ba. Aikin gama an gama da su. Bakar addu'a na yi wa musulmi ban dubo hadisi ba. Labari ake yanzu. Ilimi in naki aiki da shi ban tsira da jahilanci ba. Labari ake yanzu. Aikin gama an gama da su. Tambuwar mace kada wani biyu. Allah ya so ka maimaita. Mai zagin ka ko cuta ya bi masa baka yin gaba. Kuna sauraron wannan wakar daga kamfanin Salola Vocal Sound Kano. Daukar nauyin waka Director Finance Ministry Local Government Sokoto State, wato Ɗanladi Kuci. A sha sauraro lafiya. Labari ake yanzu. Aikin gama an gama da su. Tambuwar mace kada wani biyu. Allah ya so ka maimaita. Mai zagin ka ko cuta ya fi masa baka yin gaba. Wakar za ta canja wa Ɗanladi mu kara gaisawa. Labari ake yanzu. Ɗanladi kuci mutum na gari darakta ba mu dainawa. Aikin gama an gama da su. Ɗanladi kuci amanar gwamna waziri salo na shaidawa. Labari ake yanzu. Ku ne kuka bada digi hidima kunkuli su mun ka cinyewa. Aikin gama an gama da su. Ina birnin Kano ka kira ni ka ce ni in kara wagewa. Labari ake yanzu. Ga Ɗanladi nan da kuci ga gwamna Aminu sai baba. Labari ake yanzu. Aikin gama an gama da su. Tambuwar mace kada wani biyu. Allah ya so ka maimaita. Mai zagin ka ko cuta ya bi masa baka yin gaba. Yande gungun na zan sanya don wakar sai da ku manya. Labari ake yanzu. Wacce da ne waziri na sa sai na gaishe da mai gayya. Aikin gama an gama da su. Wacce daga Aminu waziri jinin ka yana shirin gaskiya. Labari ake yanzu. Bello waziri zan sanya na Aminu waziri mai gaskiya. Aikin gama an gama da su. Bello waziri mai kima mai kirki baya yin karya. Labari ake yanzu. Sai na sanya Abdullahi waziri gwani gurin ba. Labari ake yanzu. Aikin gama an gama da su. Tambuwar mace kada wani biyu. Allah ya so ka maimaita. Mai zagin ka ko cuta ya bi masa baka yin gaba. Abdullahi ne na waziri ina gaishe da kai baba. Labari ake yanzu. Sai na gaida ke mama uwa ta baki yin gaba. Aikin gama an gama da su. Mami Hafsatu ga ɗanki salo na ki kai shi gun baba. Labari ake yanzu. Ki ba shi amanar kaina ni na san bambarin baba. Aikin gama an gama da su. Har ma na tuno da aminin baba Aminu ne babba. Labari ake yanzu. Haruna Ahmad babba aminin gwamna bawa. Labari ake yanzu. Aikin gama an gama da su. Tambuwar mace kada wani biyu. Allah ya so ka maimaita. Mai zagin ka ko cuta ya bi masa
kuma har yau kake karyewa. Labari ake yanzu. In sun kulla da kansu kuma su dawo su yi kwancewa. Aikin gama an gama da su. Labari sun ka faro shi da akwai rana ta karewa. Labari ake yanzu. Dan aike shari ba shakka gaban shi zai yi juyowa. Aikin gama an gama da su. Rabawa da arziki na sa wahala ce mara karewa. Labari ake yanzu. Ba farkon ba dai karshen da akwai magana tana a gaba. Labari ake yanzu. Aikin gama an gama da su. Tambuwar mace kada wani biyu. Allah ya so ka maimaita. Mai zagin ka ko cuta ya fi masa baka yin gaba. Ni'ima in rabu yayi ma kai kuma kake godewa. Labari ake yanzu. Da sannu za ka gado nasarar ka tana ta tserewa. Aikin gama an gama da su. Kana kallo ilahu ya tallafi wanda a dakare nawa. Labari ake yanzu. A barka kawai da kai da zato kullum sai ku yi ta sabawa. Aikin gama an gama da su. Waɗanda ka tunzura baya sai kanka su fara juyowa. Labari ake yanzu. Sa'in nan za ka gane girman kai rawanin siya babba. Labari ake yanzu. Aikin gama an gama da su. Tambuwar mace kada wani biyu. Allah ya so ka maimaita. Mai zagin ka ko cuta ya bi masa baka yin gaba. Kunne ya girma kaka masu kuruciya an karudawa. Labari ake yanzu. Tunanin kakamannin ka wani na da wuyar fahimtarwa. Aikin gama an gama da su. Kaji domin kai ake yi karshe kai aka so na kastawa. Labari ake yanzu. Ya za ka da so ni kan titi kai dan ka gida ka koyewa. Aikin gama an gama da su. Rana ta ziga na kangan karen yaƙi ba mu ganawa. Labari ake yanzu. Ga mutu ba ka yin ta'aziyya ba za ka biya ni diya ba. Labari ake yanzu. Aikin gama an gama da su. Tambuwar mace kada wani biyu. Allah ya so ka maimaita. Mai zagin ka ko cuta ya fi masa baka yin gaba. Mai jin haushi ka ji ni da kyau gaskiya ɗaya ba ta canjawa. Labari ake yanzu. In dai har kai musulmi ne Allah ɗaya mun ka bautawa. Aikin gama an gama da su. Koyawar annabin Allah mu rike ta mu dinga yaɗawa. Labari ake yanzu. Rayun wani kar ya sanya ka da naka ku daina gaisawa. Aikin gama an gama da su. Future mu mu duba ta da ta 'ya'ya masu tasowa. Labari ake yanzu. Da girman ka 'ya'yanka su ji ka kana zagi kana kwaba. Labari ake yanzu. Aikin gama an gama da su. Tambuwar mace kada wani biyu. Allah ya so ka maimaita. Mai zagin ka ko cuta ya bi masa baka yin gaba. Da ko ya zama da yin rarrabe yaro kan fara tatata. Labari ake yanzu. Da gwalangwalan sai ya wuce wata ran kalma ya furta ta. Aikin gama an gama da su. Wata ran in babba ya yi magana zai ɗauka sai ya nanata. Labari ake yanzu. In kai addu'a ya maimaita in kai zagi ya maimaita. Aikin gama an gama da su. A shari'a in ka tauka ta sai ya kalle ka ya maimaita. Labari ake yanzu. An ce charity begin a tuhum tarbiyya gida take duwa. Labari ake yanzu. Aikin gama an gama da su. Tambuwar mace kada wani biyu. Allah ya so ka maimaita. Mai zagin ka ko cuta ya fi masa baka yin gaba. Wani na sadaka yana kyauta wani na kyashin ya badawa. Labari ake yanzu. Wani na hidima ga addini wani tarbiyya ya rusawa. Aikin gama an gama da su. Wani na yin tattalin manya wani na ta zuga a rainawa. Labari ake yanzu. Wani na ta kira ayo haƙuri wani na kalmar fusatarwa. Aikin gama an gama da su. Wani na fatan ka samu gida in kai wani sai ya rusawa. Labari ake yanzu. Talakawa mai karatun ta nasu ba mu biya wasan rai ba. Labari ake yanzu. Aikin gama an gama da su. Tambuwar mace kada wani biyu. Allah ya so ka maimaita. Mai zagin ka ko cuta ya fi masa baka yin gaba. Ki samar da soki na sa sai na gaishe da kai oga. Labari ake yanzu. Kai ne kwamishina na kudin Sokoto sai dai mu ce a'a. Aikin gama an gama da su. Matashi mai dubin gayya in Sokoto za su dara. Labari ake yanzu. Sai ku yi nazari ku gane dan ɗan sarki baya canzawa. Aikin gama an gama da su. Bello Suleiman zan sanya waƙar ba ta yi ba.
minista ba ta yi ba kai. Aikin gama an gama ɗazu. Amanar dipiti gamna Maniru ana faɗin sai kai. Labari ake yanzu. Sardaunan kware mai Allah an shaide shi bai san kai. Aikin gama an gama ɗazu. Kwamishina na lokal gamman Maniru Abdul. Labari ake yanzu. Mun shaide ka mun zaɓe ka Maniru ka kare dage. Labari ake yanzu. Aikin gama an gama ɗazu. Tambuwar mace kada wani biyu. Allah ya so ka maimaita. Mai zagin ka ko cuta ya fi masa baka yin gaba. Labari ake yanzu aikin gama an gama ɗazu. Tambuwar mace kada wani biyu. Allah ya so ka maimaita. Mai zagin ka ko cuta ya fi masa baka yin gaba. Labari ake yanzu. Aikin gama an gama ɗazu. Tambuwar mace kada wani biyu. Allah ya so ka maimaita. Mai zagin ka ko cuta ya fi masa baka yin gaba. Labari ake yanzu. Aikin gama an gama ɗazu. Tambuwar mace kada wani biyu. Allah ya so ka maimaita. Mai zagin ka ko cuta ya fi masa baka yin gaba. Labari ake yanzu. Aikin gama an gama ɗazu. Tambuwar mace kada wani biyu. Allah ya so ka maimaita. Mai zagin ka ko cuta ya fi masa baka yin gaba. Allah tun fara mai yarda kai ne mai malikal mulki. Wanda ya ce shi yake yi yanzu da ya kwashi mamaki. Allah ka mai da tambuwar sarari makurar gudun doki. Injiniya Haruna ka ji dan gwamna rufin ɗaki. Jirgi na matasa dan gwamna ka ji ka sakon ka hamshaki. Ciyaman Fatimil Goma Ibrahim Sannu Jan Zaki. Kwamishinan kuɗi Sokoto uban doma uban aiki. Kun bai 'yan adawa mamaki. Ko ba ku gudu bare raki. Kun je murnar hawa a karo biyu ya hawa. Muna yin murnar rantsuwa nasara ta yi samuwa. Gwamna na ɗan iya garkuwa. Shaji dole fiti jirgin ruwa. Ga mu muna yin yakuwa. Ƙarshen